To assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar dai kwanaki da ne mafarki akan Bola Ahmad Tinubu na zo na baku labari. Yau kuma na mafarki akan Baba Buhari ne. Amma bari ku ji yanda mafarkin ya kaya dalla dalla. Da fari na zo airport zan hau jirgi zan yi tafiya. Ban ma san ina zan je ba. Amma dai sai na game da wani jigo daga cikin ma'aikatan jirgi sai ya ce ba sai na sai ticket ba kuma kawai ya ce first class ma zan hau. Kawai gwanin dadi abi na wai a social media ya sanni shi wannan jigon ya mu wannan abun arzikin haka wai yana ganin videos ina da rubutu na ina burge shi. Kawai na je zan hai first class abi na sai wata daga cikin ma'aikatan jirgin kawai ta zo za ta mu rashin kunya. Ta mun da rashin daraja wallahi to amma dai da na yi niyya in yayyaga ta to kuma ganin abin arziki da aka mun a wannan company nasu kuma ga ganin daraja wanda ya mun abin kuma ba wai sanin shi ne a zahiri ba a social media ne shi ya sani to dole na kanne na daure na cije ban iya samu na rahama abin da ta mun ba kawai komai ya wuce na high first class abina muka tafi inda zamu je to kuma wai a cikin mafarkin sai Baba Buhari ta kasance wai gane na ina ɗaya daga cikin wanda muka rako shi ya zo shi ma zai hau jirgi wai ya gama mulkin shi ne zai koma shi London ma zai koma da zama wallahi wai irin sai irin cikin munafurci din nan irin wai ai Baba Buhari mutumin arziki ne Baba Buhari ya yi wa Najeriya da abubuwan da ya kamata irin muna tausashi to Baba Buhari yanzu za mu rasa ka a Najeriya yanzu Najeriya za ta rasa ka yanzu Najeriya ya za ta yi to shikenan Baba Buhari Allah kalar tsayin rai Allah dai sauke ka lafiya irin dai muka yi ta mai addu'o'i dai cikin dai irin mun boye zahiri na cewa Baba Buhari ya ci uban Najeriya ne yanzu Baba Buhari ya yi wa Najeriya abin kirki ne kuma muna kiran shi wala a haka dai muka raka shi dai ya hau jirgi ya wuce London abin shi to dan Allah menene fassara wannan mafarkin a ba mu bahasi akan fassara mafarkin nan ga wanda ya sani da Allah mu tattauna a comment section ni dai mafarkin nan ya shige mun duhu wannan fassara wassalamu alaikum last dan buzu shine sunan na